To na farko dai Allah ta'ala sanya mana hanya biyu kacal kadai kawai waɗanda ake bi domin biyan sha'awa da su. Na farko mutum ya aure, na biyu ya sai kuyanga ko baiwa ko sadaka. To hanya ta ɗaya tana nan har yanzu. Hanya ta biyu kuma ta toshe. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Allah ta'ala cikin wannan aya mai ta so biyu a cikin Alqur'ani. Ɗaya a suratul Mi'raj. Cewa su ne waɗanda suke kiyaye al'aurarsu ko suke kiyaye gabansu ko suke kiyaye mutuncinsu ko suke da kamun kai. In ka gansu akan wani abu na biyan bukata sai dai ga matansu ko ga bayansu sadakansu. Famanifta gawara a zalika wanda dai nemi wata hanya koma bayan wannan biyan. Aulaka humul haduna waɗanda suka ƙetare iyaka. Ashe kaga ƙetare iyaka yana da hanyoyi da dama. Cikin bincike mun gano hanyoyi 7 da ɗan adam yake ƙetare iyaka da su ya biya sha'awarsa wanda shari'a bata amince ba. Na farko abin da ake kira luwaɗi, namiji yana neman namiji wa iyazu billah. Na biyu abin da ake kira sihaki, mace na neman mace ƴar uwarta wa iyazu billah. Na uku namiji ya nemi mace amma ta hanyar da ba ta aure ba, ta hanyar zina. Kaga ko daduro, kaga wannan shi ma ainihin hanya ce ta badala. Na hudu a kama mutum yana neman dabba, wani ka gan shi da akuya, an kama shi da tunkiya, an kama shi da saniya, an kama shi da wata dabba, yana kokarin biyan sha'awarsa da wannan dabba. Kaga mutum shi ma mai da kansa dabba. Shine na hudu. Na biyar shine amfani da hannun istimna'i. Ka gani wanda mutum zai mulmula mai ko sabulu ko wani abu ya dinga mulmula gabansa hammani ya fito. Don mutum ya saba da wannan ko yayi aure, wannan ne yake zame masa al'ada. Mata da yawa sun kama mana karan mazan su bayan sun aure su sun sha kama su kuma suna istimna'i. In aka kira mazan aka yi musu nasiha sai su ce ai mun saba da istimna'i ne, shi sa muka kasa rabuwa da shi, ya zame mana jiki, ya zame mana al'ada, ba za mu iya rabuwa da shi ba, shi yasa ko da mun yi aure ma muke ci gaba. To kaga wanda ce hanya ta biyar mummuna. Hanya ta shida shine wato tsana ta jima'i. Wannan tsana ana yin ta ne kamar sifan mace, ai mata komai, ai mata gaba, ai mata kaza, ai mata komai, a yi gaba irin na mace, a yi gaba irin na namiji. Ana siyawa, mata su sai na maza, maza su sai na mata. Gaba sosai na namiji za a yi, akwai mai aiki da batir, akwai mai aiki da caji. Mace ta siya ta dinga sawa a gabanta tana kunnawa, yana mata irin abin da namiji yake yi, hatta ta release, hatta kaza ta kaza. Wannan shi ma wata hanya ce kuma shaidan ya fito da ita. Sannan kuma ga kuma ita kuma mace za a yi ta da suran mace da komai da komai, za a je a siyo ta a kasuwa, mutum ya aje, an mata gaba irin na mace, an sa mata abubuwan da komai da komai zaka ji kamar mace amma kuma ta roba ce. To ita ma wannan kaga wata hanya ce da kusan hanyar istimna'in ce. To waɗannan hanyoyin duka da kuma waɗanda za su zo su dinga yin wato kallon bidiyo na batsa, filafinan batsa, shuɗin fim ko bulu fim ko makamanta irin waɗannan, har mutum ga yana kallon namiji da mace suna yi a gabansa, shi kuma haye sha'awa, haye kaza. To duk waɗannan hanyoyin guda 7 duka musulunci ya rufe su. Mutum ya yi aure akwai mai arha, aure akwai mai tsada, akwai aure duk irin halin da kake ciki, akwai wacce za ta aure ka haka sosai. In kai talaka ne akwai talaka ai. In ba ka da shi wata ita ma ba ta da shi. In ka zo ka ce ba ni da shi, ta ce ba ni, ka ce to mu rufa juna asiri, kake yi kaza kan ne kaza a daura aure. Da haka duk wanda ya ce maka ba samu damar yin aure ba, mafi yawa ƙarya suke yi. Of course. Ya dai nemi wacce bata dace ba ne. Gaskiya ne. Amma duk irin ka je ka nemi, kai dama talaka ne, na kashe gobara kake nema, ka nemi ƴar uwarka talaka, ba ta da shi, ba ka da shi, iyayenta ba su da shi, iyayenka ba su da shi, to kai ga ɗana amma ba shi da shi, ni ma ga ƴata ba ni da ita, to me ya rage? Har ba shi za a iya ɗaura auren. Sosai kuwa. A ce to yanzu sadakin ma ba shi da shi, ya ce ita ma ba ta da kayan ɗaki, shi ma ba shi da lefe, ba da komai, kawai dai a haɗa su ne su ci gaba da mu'amala da juna. In Allah ya kawo ta hanyarsa ya bata, in Allah ya kawo ta hanyar ta bashi. Tunda taimakon juna ne. In ita ta yi sana'a ta kawo ta gutsira mai, in shi ya sana'a samu gutsira mata, kafin Allah ya kawo mafita kowa ya tashi sai a koma daidai kuma ya ci gaba da ɗaukar nauyi. Amma yanzu tashin juna za a yi. Batir da batir ne ake so a yi caji. Saboda kaga haɗewa za a yi, abin da ya kawo a haɗa, abin da ta kawo a haɗa, a ta tafiya ana amfanar juna har zuwa lokacin da rayuwar za ta yi daidai, sai a ce to fa dama haƙƙinka ne, da haka nauyin ya dawo kanka, ke kuma ga haƙƙinki ya dawo kanki. Gaskiya ne. Da haka akwai auren talaka da talaka, akwai auren matsakaici da matsakaici, akwai auren mawadaci da mawadaci, akwai auren talaka mace sannan namijin mai arziki, akwai kuma auren
matan talaka namijin mai arziki da ana yi sosai. to da haka in kana son mai arziki da mai arziki akwai a zo a cashe a saki kuɗi sosai a kashe biliyoyin kuɗi kuma abin da za su iya kenan akwai kuma na talaka na tsaka-tsaki daidai ruwa daidai tsaki akwai kuma na can ƙasa talaka da talaka shi ma a yi iya abin da za a iya saboda haka ba dalilin da zai sa ka zo ka fara wa kanka istimna'i wanda yana ruɗa kwakwalwa yana kawo wasu wasi yana